Ga yaron malam Bona tsintsiya, bona tsintsiya, bona tsintsiya. ka san malam Kariyar burburwa. Lagwani. Shin wai bacci kake? Lagwani? Lagwani? Ya. Haba lagwani. Zauna. Zauna kwarai. Sabra. Na'am ya aka da kanka haka. Ni jiki na mutu. To. Wala ni jiki na mutu. Wai yanzu da jika rediyo an ce wai mai yi tsarin nan wai ya ci. To ni ce Musa ko ta shikenan kuma mu shikenan dan matan nan mai sufan matan nan shikenan shi zai hawa gwamnati kuma. Wallahi shi abin da ka tafi nan hankali. Kai. Ka kwantar da hankalinka. Ka kwantar da hankalinka. Ka san dai mu siyasar mu ita ce best. PDP. Ƙwarai. Malam, jikan malam, ɗan malam, wanda ya gaji malinta. Ƙwarai. Malam Ubandoma ba? Malam Ubandoma. Ƙwarai. Da matarsa malama. Asiya. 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 Hajiya Asiya. Waɗaki nake. Ƙwarai. To in Allah ya so ya yarda mu za mu kawo wannan kujera ta gwamna a garin. Allah. Bari in ƙara hau wasa. Tsaya an gaya maka. To. Birni da ƙauye. Ko ina. Ba inda Hajiya Asiya ba ta sa kafarta ba. Ta yi tallafi. Tun kan a samu gwamnan tana zuwa ƙauyuka da birane tana tallafi. Tana bamu asibiti, makaranta, ruwan sha me duk tana taimaka. Ballantana an samu mulki. Ta ga mallan Ubandoma? Yawwa. Babu iya kokarin da bai yi ba a cikin wannan jihar ta wata Sokoto. To. Balle shi mai girma gwamna Honorable Right Aminu Waziri. Gaskiya. Wallahi ba abin da bai muna ba. Wallahi. To sai ni ga an ce wai wacce mai yan hitsari, wacce dan haka din nan. Wai ya ci shugaban kasa. Wallahi sallahi To ai ba anan take ba. Sabura sai ni zuciya ta kullun rai na ba ta ce shikenan mu haɗu wallahi. Ya haƙuri. Mu wallahi cin shugaban ƙasa ba a nan take ba. Tunda Allah bai yi ba, Allah bai yi namu ya ci ba. Komai daga Allah ne, to jama'ar Sokoto, birni da ƙauye da kewayenta karkata kaf, mu jajirce mazanmu da matanmu, ƙuri'a mu kaɗawa ɗan takararmu na PDP. Malam Sa'idu Ubandoma. Idan har mata kuna son mazajen ku su zama nagari, wallahi ku zaɓi Malam Sa'idu Ubandoma. Kuma ka san me? Ka duba ka gani. Ya ce fannin ruwan sha zai wadata. Ba daga nan ba, zai wadata. Magana ilimi za ta ƙara wadata. Ya ce magana ta ‘ya'yanmu daga firamare har sakandare. In Allah da ya ce sai an yi ta kyauta. Kaga ai da wahala muke sha. Wacce san me su? Mace in ta ɗau ciki. Ta ɗau ciki an ɗauki nauyinta har ta sauke. Har ta sauke. Har ta bayan an kai ta asibiti ta haihu ga wani tallafi. Kana ji ko? Ni abin da ya fi bani jin daɗi da gwamna ya wata magana. Ya ce duk wanda zai tada hankali ko ya kawo fitina a gurin zaɓe. A ɗauke shi a kai shi gefe. A zaunar da shi har sai an gama zaɓe. Amma wasu munafukan Allah ke jibi sun ka ce wai gwamna ya ce wai idan aka taho wai a sare duk wanda ya taho a sare duk Najeriya akwai wanda ya shi Honorable Aminu tambuwar zaman lahiya garin ga. Wallahi ba. Wai gidi muna hici. To ai baka gane ba. Allah na nan tare da mu. Mu dai mu kafa mu tsare. Kuma kowa ya zaɓe a cikin kwanciyar hankali. Insha Allah mallan sai mallan. Insha Allah. Daga mallan sai mallan. Insha Allah. Daga mallan sai mallan. Kai Sabira. Na'am. Lagwani. Wannan muhawarar da kuke ta mece ce? Akan zaɓe. Akan zaɓen mallan na. Ba mallan. Walihi dan walihi zaka ce. Ana can akwati sun yi gingimi kowa mutan Sokoto suna wallahi sai malam. Ga yaron malam Bona tsintsiya, bona tsintsiya, bona tsintsiya. ka san